أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa musulmai, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa insha Allah. Kamar yadda muka dauki alkawali a wannan mako ko kuma wannan sati, za mu fara karatunmu na alkur'ani insha Allah. Allah da ikonsa ya kawo mu a wannan rana. In ba manta ba, inda muka tsaya mun fara kaddamar da cewa akwai kurakurai da ake yi cikin karatuttukanmu na alkur'ani da al'umman musulmi suke gayi, tunda fatiha har zuwa sauran surori da kuma ayoyi ana kurakurai da yawa. To sai ne muka ce insha Allah a wannan channel, insha Allah in kana bibiye da mu, za ka samu waɗannan mun gyara maka kurakurai da yawa waɗanda kake gayi a naka karatu insha Allah. Kuskure farko da za mu faɗa mutane su ne kurakurai da aka yi cikin karatun bismillahir rahmanir rahim. Cikin karatun basmala, kurakurai da ake yi da waɗansu mu in suna karatun su kana ji suna ce bismillahir rahmanir rahim. ba ma iya ba yadda ake yi bismillahir rahmanir rahim. Waɗansu suna ce bismillahir rahmanir rahim, waɗansu ko suna ce bismillahir rahmanir rahim. Kamar suna karatun farko suna ce rahmani, kamar sun goge gaba ɗaya ha ɗin da a cikin ar-rahmani. Waɗansu ko a karatunsu suna ce bismillahir rahmanir rahim. Su ko a karatunsu kuskurensu ba su yawa ba, tunda ha ɗin sun maida shi ha babba, ha ƙarmi sun maida shi ha babba. Wannan akwai ɗan dama kaɗan ciki, ko da yake shi ma babu dama. Waɗansu ko kana jin karatun yara suna ce bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai sun yi madadin ba, haka zalika mim ɗin ko su yi mai madda, haka zalika ha ɗin Allahu su yi mai madda, haka zalika ha ƙarmin nan guda biyu na ar-rahman da na ar-rahim, dukansu za ka ji suna maido su ha babba. Nan za mu tsaya, in muka dawo za mu ci gaba da kurakurai waɗanda muke yi a cikin karatuttukanmu na alƙur'ani. Allah ya gyara muna, Allah ya sa mun iya